ya ku iyayena mata da masu kallo da saurare, idan an tambaye ka a duk cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallama wacce mace ce ta riga mutuwa, duk cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallam wace ce ta fara mutuwa, to ita ce Zainab bintu Huzaima. Zainab bintu Huzaima, Allahu akbar. ba su daɗe da annabi ma dan bai samu yama da ita ba ko ɗa ba su haifu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Amiru Sha'abi ya yi riwaya cewa mata suna faɗa ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna cewa ayyuna asra'u bika luhuqan. Matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama suke cewa manzon Allah, wai wane ne a cikinmu za ta riga mu haɗuwa da kai? wacce ce za ta riga mutuwa? manzo Allah ce atwalu kunna yadan, wacce tafi kowa tsawon hannu a cikinku. fa akadna yatazara'na, kawai sai matan annabi sallallahu alaihi wasallam suka haɗu a yatazara'na, suna ta miƙe hannu, ke miƙe naki, ke ma miƙe naki, mu ga wacce ce tafi dogon hannu. su sun ɗauka ana nufin dogon hannu wadda tafi dogon hannu hakikatan. ina fata ana fahimta, dan annabi ya musu magana ce ta hikima, ya ce wacce ta fi kowanne dogon hannu a cikinku ita ce za ta riga mutuwa. ya ce sai matan suke cewa ba mu gane wannan karin magana na annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, har sai da Zainab binta Kuzaima Allah ya mata rasuwa sai muka gane cewa kai ashe ita tafi mu dogon hannu. Dogon hannun nan da ake nufi kamar ya ana nufin kinaya ne na macen da tafi bayarwa. Na'am, shine tsawon hannun ai, ta dauka ta bayar, ta dauka ta bayar, ta dauka ta bayar, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi sahihi, yace ranar tashi alƙiyama masu kuɗi talakawa ne, miskinai ne. duk wani mai kuɗi da ka sani wallahi talaka ne, miskini ne. Mai hali da wanda Allah ya rufa masa asiri yake da arziki ya ji wannan hadisin da kyakkyawan kunne ya ji. yace al-aksaruna humul aqalluna yawmal qiyama, waɗanda suke da tarin arziki, suke da tarin dukiya, humul aqalluna yawmal qiyama, su suka fi kowa karancin wadata ran tashin kiyama, su ne masu karancin lada a kiyama, su ne talakawa a kiyama, su ne miskinai a kiyama. duk da cewa nan duniya su ne mawadata, aghniya, afiriya, ga wadata ga rufin asiri, amma wallahi a kiyama za su wayi gari su ne suka fi kowa mai talauci, in ji annabi sallallahu alaihi wasallama. ya ce illa man kala hakaza wa hakaza wa hakaza, sai annabi ya ce sai dai wanda ya yi amfani da dukiyarsa ya ɗiba ya bawa wancan, ya ɗiba ya bawa wancan, ya ɗiba ya bawa wancan, to wannan kam shi kam yana daga cikin makusanta Allah, kuma yana cikin wanda za su samu shiga gidan aljanna, baya cikin matsiyata, baya cikin wato talakawa wanda ba su da shi. ya bayar a masallaci, ya bayar an gina islamiyya, ya taimaka wa marayu, ya taimaka wa miskinai, ya biya wancan kujerar makka, ya biya wancan marayun kudin makaranta, ya biya wancan talakawa kudin makaranta, ya dauki wancan ya bashi jari, ya taimaka wannan ya kai shi yana da bukatar ya yi tafiya, wannan ya yi kaza, masallaci kaza ya lalace ya gina musu, wani guri suna bukatar wurin sallah ya gina musu, wani guri suna bukatar fili ya siya musu, wani guri suna bukatar renovation gyaran masallaci ya musu, wani guri suna bukatar inji generator ya siya musu, wani guri suna bukatar kaza ya bayar, ya cire zakka ya bayar, ya ba da sadaka ya bayar, kullum abin da yake bayarwa dukiyarsa. sai ya dace da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma ati mumsikan, Allahumma ati mumfikan khalafa wa ati mumsikan talafa. annabi ya ce a hadisul qudusi, kullum a hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum mala'iku suna yin addu'a kala biyu, kullum ya ubangiji ati munfiqan khalafa, ya Allah duk wanda yake infaki, duk wanda yake ciyarwa, duk wanda yake agazawa, duk wanda yake taimakawa, khalafan, Allah ka bashi ka maye masa. wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Allah ya ce duk abin da kuka ciyar na dukiya ko menene Allah zai maye muku, wa huwa khairur raziqin, kuma Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. kaga ya dace kenan abin da kake ciyarwa za a mayar maka alaji,
wallahi duk abin da ka bayar baka yi asararsa ba. Tuna da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yanka dabba a gidan shi, ya dauka ya bayar na Aisha take cewa manzon Allah ka rabar da komai, duk komai da komai ka dauka ka bayar, babu abin da ya saura in ba dan wannan ba kadai shi ya saura. Sai annabi ya ce wa Aisha, ya ai wannan wanda muka rage kadai shi muka yi asararsa, shine zamu ci mu bayan gidansa, amma wanda muka dauka muka ba shine zamu tarar da shi a lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mala'iku suna kuma addu'a, Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah duk wanda yake yumsik la yunfiq, al-imsaku ضد الانفاق الذي امسك الذي كان بخيلا الذي ما ينفق الذي ما يساعد, wanda baya taimakawa baya agazawa baya ciyarwa, mala'iku suna yi masa addu'a a'ati mumsikan talafa, ya ubangiji ka dora masa hasara, inji mala'iku. Jama'a cikin watan Ramadan wata ne da ake da